Barkanku da zuwa. A wannan bidiyo za mu yi magana akan yadda ake gane rawar kasuwa ko ya ake zana rawar kasuwa, wato market structure. Bari yanzu mu fara da misali guda ɗaya. A cikin rawar kasuwa muna da misalai aƙalla wanda ake amfani da su guda uku. Akwai kasuwar da ke tafiya sama, tana rawa zuwa sama, ko kuma tana rawa zuwa ƙasa, ko kuma tana rawar barasa. A misalin kasuwar da ke rawa zuwa sama shine muke magana. Za ku ga da mai amfani da ja gefe wannan. Kaga tana sama sama, tana ƙasa ƙasa, tana sama sama, tana ƙasa ƙasa, tana sama sama, tana ƙasa ƙasa, tana sama sama, tana ƙasa ƙasa. Wato yan kenan. Wato tana rawa zuwa sama kenan. Wato market structure yana tafiya sama bangare. Kasuwar da kuma ke rawa zuwa ƙasa, ita ce za ka ga ta yi ƙasa sannan ta yi sama, ta yi ƙasa sannan ta yi sama, sannan ta yi ƙasa ta ƙara sama. Wato tana rawa zuwa ƙasa kenan. In kuna gani yadda wannan ɗin ke kasancewa. Su kuma na uku rawar barasa, wato muna kiran shi range kenan. Za ku ga ta yi sama, ta yi ƙasa, ta yi sama, ta yi ƙasa, ta yi sama, ta yi ƙasa, ta yi sama, ta yi ƙasa. Ita gaba take tana baya a waje ɗaya. Wato rawar barasa kenan. Kun gani abin da muka samu kenan. So a kowane lokaci idan ka shiga kasuwarka, kana so ka ga taya maka ɗaya daga cikin ukun nan. Da ka shiga da ido ma ba wai sai ka tambaya ko abu za ka fahimci me ke faruwa. A'a sama take yi ko a'a ƙasa take yi. So a duk lokacin da har ka iya fahimtar abu da ke faruwa a kasuwa, ka gama da fasali na farko kenan akan tantance ta. So yanzu za mu yi gabaki ɗaya ba da misali mai zance mai ɗan wahala ko mu zana shi da yawa a ciki, mu saka su duka su ukun a waje ɗaya. Cikin misalin shi ne zan kawo muku wannan. Za mu zana tun daga nan zuwa tafiya. Samu ɗaya, samu biyu, samu uku, saka da yi, sannan mu dawo mu sauka. Sai sannan mai rawar barasa, sannan mu sauka mu ƙara komawa cikin. Mu ƙara samun rawar barasa. A takaice shi ne ake kiran shi market structure. A kowane lokaci haka za ka kasuwar tana tafiya. So da me za ka tura mun samu nan, mun samu nan, mun samu nan, mun samu sannan me nan muka samu, nan ma muka samu, muka zo muka samu rawar barasa. Sannan me kasuwa ta sake ne kuma tana tafiya sama, tana tafiya sama, muka ƙara samu rawar barasa. Muka samu tana ƙasa. Wanda a takaice shi ne da yanayin market structure yake. Maɗa kashi na biyu wanda za mu magana akan yadda kasuwar take faruwa a cikin asalin kasuwar, ba yadda rawan kasuwa ke faruwa a cikin asalin kasuwa, ba cikin bayani ba. Amma dai wannan shine takaitaccen bayani da zan baku. Muna da su guda uku. Tana zuwa sama, rawa zuwa sama, tana rawa zuwa ƙasa, sannan tana rawar barasa, ta je sama ta dawo, ta je sama ta dawo, amma a waje ɗaya ba tare da ta bar wajen ba. Mu haɗu a bidiyo na biyu.